Barkanmu da isowa. Wannan lesson za mu koya verb, wato idan aka ce muku verb shine aiki ko yin wani abu. Bari mu ji abin da suka ce. Sun ce a verb, sun ce gashi nan. A verb is a word which show an action or state of being. Yau verb wani abu ne da yake nuna yin aiki ko kuma ana yin wani abu. Sai suka ba mu misali da cewa eating. Idan ka duba wannan hoton za ka ga mutum ne yana cin abu. Sannan suka ce min drive, wato tuƙi kenan. Tuƙi, idan kuka ga wannan hoton za ku ga mutum ne yake tuƙi. Sannan a wannan hoton suka ce walk, wato tafiya kenan. Walk ba na aiki ba, tafiya. Kun ga yana tafiya a wannan hoton. Sai nan wash, wato wata yarinya ne ko wata mata ne take yin wanke-wanke. Wash shine wanke-wanke. Zai iya ɗaukan wanki, zai iya ɗaukan wanke-wanke. Sai sleep, idan ka duba wannan matan bacci za ku ga tana yi, shine ma'anar sleep, bacci kenan. Sai writing, idan ka duba wannan za ku ga wani yaro ne yake rubutu, shi yasa suka ce wannan writing. Da fatan kun fahimta. Abin da ba ku gane ba za ku iya yin tambaya direct, kar ku ji wani abu. Na gode.